ba za ka fahimce ni ba. Me yasa kamar baka shirya yi min adalci ba? Ke, fita. A dai zaman da muke da kina bala'in ban mamaki. Dan Allah, idan ba za ki isa kowa a kaina ba, kake kare zuwa inda nake. Me kake so? Kawai ki zo mu gudu. Mu je can mu yi rayuwar mu. Umarnin na zuciyanki take baki ba kuskure bane. Duk da an ce biye ma zuciya ganganci ne, amma dai akan gaskiya ne wani lokacin ba kuskure bane. Malam lafiya kuwa? To masha Allah, kaɗan kenan daga cikin labarinmu sabon series ɗinmu mai suna jagoran zuciya. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Umar Big Show. Ku danna muna subscribe sannan ku danna muna ƙararrawa, ku dropping muna comment. Insha Allah da ku ci gaba da samun ayyukanmu back to back insha Allah.